ta ina ma ya zagaya, mushi baitukan da tashin su ya ɗarwa nakiya. Ya Allah daɗe ni dama in yo shigar shiga, in faɗa Ahmadun faɗi harshe na ya riga, in furzo su in wana ka na yayi masu shiga, ruhin dukkanin masoyi a saka su bubuga, a saka su kwankwasa. Ka ƙara ninka salatin ka duga shi mai matsayin da dansa ne kake yin ta goma shi, sa'alinsa sa sahabbai ba sa rabo da shi, ba sa takama da komai su dole sai da shi, su dole sai da shi. Ya faɗi makaramci yalwa ga zuciya, ya gun shugaba ina matuƙar son kisiriya, ya na gani a faruwa takin bani kariya, daga raina na so ki faɗi baitin kina biya. Baitin kina biya umma taka lafiya a madubin bayi albashari, taka lafiya kana a saman duka kadari, taka lafiya a ga kowa ka sanya fari, taka lafiya masoyi kai zan yi nazari. Akwai wannan abu na a cikin rai iya wuya, ya bi jiki a dukkanin ruhi na ya kewaya, daɗin na da ɗanɗano nutsuwa ne ga zuciya, sirajal munir duk wata amsa ga tambaya. Da aka ce ta yi daidai da taka ba, kai Allah ya ba wa girma ba za a kai ka ba, wanda ya bi ka ko ina shi ne za mu martaba, wanda ya bar ka mai gida ba zan so na gan shi ba. Ba za a kai ka ba ka gabata tun azal ka samar da zahiri, aikowa da zantukan ka yake tara guziri, kimar kowane ɗaya bi ka ya zamto na gari, dan akasin akan ga kowa raina a hadari. Bana rabo da kai ya so da soyuwa kai ne mafitar fita, Amadu kai na so a raina kuma kai na ambata, ba wata ra'ayuwar da za ni gani wai na gasgata, ayi na'am da kai na'am ba na maganin fita. A saman ka Allah bai yo kamar ka ba, babu irin ka Ahmadu kuma ba za a yo shi ba, ko a sakan guda ƙaharu ba zai bar ta taka ba, kullum ƙara girmama ka yake yi kana gaba. Kai ne
mutu ran ya zo ga kai, na san ka sani ina matuƙar san gamo da kai. Akwai wata maganar da nake son faɗa ga kai, na so na ganka ne tausaya. Alkhairin da Rabbu yayi wa halitta zuwanka ne, ya san wanda du ya bi ka kawai ya bi Rabbu ne. Mafi duka ƙa'idun lahi kai kwafardi ne, ni kuma haka mai salati mai san na